ai shi Usman dan Fodio akwai wani ya taba tambayarsa yace akramakallah ina son a bani maganin ganin annabi, yace maganin ganin annabi kake so wane, yace akramakallah, yace to zan baka, yace amma akwai mahadi zaka kawo man mahadin, yace to akramakallah, saboda al'adar Bahaushe komai akwai magani, akwai maganin farin jini, akwai maganin kasuwa, akwai maganin kaza, akwai maganin kaza, akwai maganin karfe, akwai maganin kaudabara. To yace maganin ganin annabi yake so, yace to maganin shine ka je a dafa maka wake a sa mai da yaji ka ci abincin dare kakka sha ruwa, in kai mafarki za ka zo ka kawo man mafarkin sai in hada in baka maganin ganin annabi. ya je yasa aka dafa masa wake aka sa mai da yaji ya ci abincin dare da shi bai sha ruwa ba, da ya kwanta bacci ya rinka ganin ruwa yana ta gudu kamar ya iba ya sha. kashe gari ya dawo wajen shi Usman ya ce yaya an yi, ce an yi malam, baka bata man aiki ne, ce ai ban bata ba malam. to kai mafarki, ya ce malam na yi mafarki, me ka gani, ya ce mallan ruwa nika gani yana gudu ga gebe a wa'in iba in sha, ma'ana ruwa ne nake yana ta gudu kamar iba in sha. saboda me? saboda da son ruwa ya kwana, ruwa ya kwana, saboda ina so mutumin da yake bin sawun waliyai ka ga irin yadda Shehu Ibrahim yake kauna soyayya ga manzan Allah, soyayya wacce take ba na ordinary soyayya. ordinary Shehu Ibrahim yana son manzan Allah soyayya ba ta ordinary ba, soyayya ce wacce ta kai matuka, komansa manzan Allah ne.